Assalamu alaikum warahmatullah, barkanku da warhaka da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita muna gabatar muku da ita a wannan gida. A yau a daidai wannan lokacin ma gashi mun sake zo muku da wannan update ɗin wanda ake samun kuɗi da shi ta hanyar free. A cikin bidiyon nan ɗan uwa zan nuna ma yadda za ka rijista da ma yadda za ka yi amfani da wannan update ɗin kana rinƙa samun kuɗi ba tare da ka saka ko sisi naka ba. So ba tare da ɓata lokaci ba mu je cikin bidiyon kai tsaye. Ok, so gashi kamar haka idan ka taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka rijista kamar yadda kuke gani. So zai buɗe ma page kamar haka, bayan ya buɗe ma wannan page sai ka taɓa nan ƙasa wajen register now, shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai sake buɗe ma page again kamar haka. Sai ka zo nan ka saka number wayarka, bayan ka saka number wayarka sai ka zo nan ƙasa ka saka password, ka dawo ƙasa ka yi confirming na password ɗinka. Bayan ka sanya bayananka sai ka taɓa wajen register gashi. Kana taɓa register za ka ga ya buɗe ma kamar dai yadda za ku ga ya buɗe musu. Kasancewa ni already ina da register da shi, so kun ga login zan yi sai in taɓa login in nawa gashi. Ina taɓa shi kaga anan zan zo in sai gashi kamar yadda kuke gani na yi login successfully. Idan kuka duba account balance ina da points guda 13,024. So wanda minimum withdrawal a cikin update ɗin su points guda 1000 ne ake buƙata minimum withdrawal. Kasancewar suna ɗaukar charges ɗin points guda 100 idan ka yi withdrawal. Kun ga ba za ka cire ba dole sai in ya kasance kana da points guda 1300. To yanda hanyar da za ka bi ka samu wannan points ɗin ka tara shi shine za ka yi jawo ƙasa ka yi scrolling kamar haka sai ka zo ka taɓa nan wajen start task ɗin shi za ka taɓa na biyu gashi. Idan ka taɓa shi kamar haka za ka ga ya buɗe ma wani page sai ka yi scrolling a kan kamar haka sai ka zo nan wajen gashi ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka zo ka yi wajen research ɗin nan ka zaɓi ƙasar da kake, wato mu muna kasancewa muna a Nigeria sai mu zaɓi Nigeria gashi kamar haka. To gashi ta bayyana sai ka taɓa. Kana taɓawa sai ka zo nan wajen gashi please enter phone number ɗin nan sai ka saka number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Connect ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. Duk da za ka yi connect da WhatsApp ɗinka to ɗan uwa wannan babbar hanya ce da za ka rinƙa samun points a cikin update ɗin nan cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Idan ka saka number wayarka sai ka taɓa nan wajen get verification code ɗin nan za su turo ma da OTP wanda za ka ga ya bayyana a nan wajen. Shi za ka kwafa ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Connect ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. So bayan ka yi connecting da WhatsApp ɗinka shi kenan abin da ake buƙata a gare ka kenan. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine ɓangaren inviting, ɓangaren promo ɗin nan idan har za ka iya invite wannan ma hanya ce da za ka ƙaruwa da samun kuɗi a cikin shi. A nan wajen za ka zo ka ɗauki da kai copy ɗin ɗinka gashi a nan kamar yadda kun gani ga nawa nan shi za a ajiye wanda shi za ka je ka yi register a cikin wannan update ɗin. So gashi kamar haka. So bayan idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal sai ka taɓa nan ɓangaren account gashi. Idan ka taɓa account za ka ga ya buɗe ma page kamar haka. Ok, to gashi sai mu taɓa nan wajen domin mu canza kuɗin zuwa naira. Gashi kamar haka idan kuka duba wannan points da nake da shi guda 13,000 ɗin nan yana ba mu kimanin naira 2,600 da naira 4 da kwabo 80. So yanzu za mu yi withdrawal ne sai mu taɓa ɓangaren account withdrawal gashi. Kana taɓa shi za ka ga ya buɗe ma page kamar haka. Ok, to gashi kasancewar muna a Nigeria mu za mu yi amfani da Nigeria mu taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi sai ka zo nan ƙasa wajen add gashi ka taɓa shi sai ka zo ka saka bayanan account ɗinka. A nan za ka taɓa wajen select ɗin nan using gashi dai nan na sama ne shi za ka taɓa ka zaɓi bankin ka. So mu za mu yi amfani ne da Opay gashi sai mu taɓa shi. Sai ka zo nan ƙasa ka saka number wayarka, number account ɗinka. Ok. Bayan ka saka account number ɗinka nan ƙasa sai ka zo ka saka sunan da ke jikin account ɗinka. Ok, to gashi idan ka saka sai ka zo nan ƙasa ka saka password ɗinka wanda ka register wannan. Bayan ka saka shi sai ka zo nan ƙasa ka saka number wayarka. Ok. Ok, so kana sanya bayananka sai ka zo ka taɓa wajen confirm gashi ka yi saving na bayananka kamar yadda kuke gani. So bayan ka yi saving na bayananka sai ka zo ka taɓa nan wajen
withdrawal amount ɗin ga a nan za ka saka abin da kake so ka cire. So na gaya muku cewa suna ɗaukar charges ɗin points guda 300 gashi kamar da kuke gani withdrawal fee gashi nan. So idan kuka duba abin da muke da damar cirewa shine points guda 12,724 shi muke da damar cirewa. So yanzu shi ne za mu saka domin mu cire abin da mu cire kayan mu. Ok, so gashi mun saka abin da muke so mu cire. Bayan ka saka sai ka taɓa nan wajen confirm gashi. Kana taɓa confirm za ka ga withdrawal successful gashi nan. So gashi yanzu mun withdrawal na abin da muke da shi. Yanzu nan da kuke gani za su tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu. Idan muka dawo baya kamar haka so ok ba haka ne su yi ba afwan. Ok gashi bari mu koma ciki ku gani. Ok so gashi mu dawo ɓangaren account. So gashi idan muka duba ɓangaren withdrawal order ɗin nan insha Allah za ku ga sun tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu. Ok so gashi yana pending kamar yadda kuke gani gashi nan yana pending withdrawal ɗin mu da muka yi yanzun nan. Ok so sai mu ɗan dakace su yanzun nan mu gani. So idan kuka duba gashi na sha cire kuɗi a cikin wannan website ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi a nan ƙasa na cire naira 1,800 da naira 60 gashi kamar yadda kuke gani. Wanda so na farko da na yi suka reject ɗin shi. So gashi idan kuka duba ma akan screen ɗin gashi nan sun tura mana da kuɗin mu sun sauka a account ɗin mu. So gashi wannan dai shine confirm wannan update ɗin da kuke gani. Kada ku yi wasa da shi domin kuɗi suna fita kana yin withdrawal kuɗin ka sukan sauka instantly suke tura ma kuɗin ka gashi nan kamar da kuke gani sun yi mana approving na kuɗin mu sun tura mana da su zuwa account ɗin mu. Idan muka dawo ɓangaren script ɗin mu kamar haka za ku ga wannan kuɗin gashi. Ok so gashi kamar da kuke gani sun tura mana da kuɗin mu zuwa account ɗin mu confirm. Ok so wannan hanya ita za ka bi kana rinƙa samun kuɗi a cikin wannan update ɗin ba tare da ka saka kuɗi naka ba. Kada ku manta idan bidiyon na ya burge ku yi like ɗin shi ku yi share da yawa mutanen mu su gani su amfana. Mun gode mu haɗu a lokaci na gaba.